warahmatullahi wabarakatuh. So barkanku da zuwa part 7 na wannan course. Mun tsaya a nan a part 6 kenan, so za mu ci gaba a part 7. To sai ka sake danna wannan wajen din. So in ka danna wannan wajen din sai ka nutsu da kyau sai ka zo inda aka ce profile setting, sai ka danna shi. So bari mu dan gyaggyara mu dan ciccinza wajen profile setting, ka jira. So gashi nan ya nuna maka mail, waye da waye, creator type, kai wani irin creator ne. To sai ka zo sai ka danna wannan wajen business ko individual, ko sai ka sa individuals. An kai registers ne duka category, sai ka zaɓa category ɗin da kake kana software and tech. Ka zaɓa su kai kwaya uku: well and finance. Well and finance. Well and marketing and sales. So category uku ka zaɓa yayi. Subcategory sales and marketing funnels. Affiliate marketing, AI automation, AI and automation. So mun gama gefen wannan. Sai kuma social media detail visible on store. To duk shi ma wannan da ka zo ka daura YouTube URL ɗinka, that is YouTube link ɗinka, LinkedIn link da kuma TikTok link da gasu nan duka gasu nan. So in ka gama wannan, ka gama setting, bayan ka zo ka zaɓa category and subcategory ko yawwa, in ka gama wannan to sai ka zo sai ka danna save. So bayan ka danna save profile setting, please provide at least one social media link. So at least sun ce mu bada one social media link ko. So bari dai, so na ɗauko link ina na Facebook, so bari in sa shi nan. So gashi shikenan. So bari in gani, bari in yi saving. So gashi na gama da wannan. Yanzu mun gama da wannan bangaren ko yawwa. To sai ka zo ka sake danna wannan wajen, sai ka koma sai ka danna setting, sai ka zo nan kuma profile setting mun gama da wannan. Store delivery setting, legal page, payout setting. To sai ka zo sai ka danna payout setting, inda za a biya ka kuɗi. In ka gama za a biya ka kuɗi, sai ka zo sai ka danna wannan wajen ne. Misali idan an sai product ɗinka kana so ka cire kuɗinka, so da wurin za ka zo. So sai ka zo nan sai ka danna automatic din nan. Bari ya buɗe mu gani payout schedule, ya za a biya ka kuɗi automatic da zaran kuɗin ya shigo. Daga zaran mutum ya yi payment a seller account ɗinka, ya sai product ɗinka a seller, direct kai kuɗin zai tafi zuwa cikin account ɗinka directly. Opay da muka sa ko Moniepoint ko Sterling Bank ko kuma Zenith Bank da sauransu, ko kuma manual kake so, bi ma'ana sai lokacin da kai kake so ka cire kuɗin tukunna kuɗin zai fita. So wannan zaka zaɓa manual. Lokacin da kake bukata ka cire sai ka cire zuwa account ɗinka. In baka bukata kuma kuɗin ta zama a cikin seller account ɗinka. Amma in ka sa automatic kuɗin na shigowa seller
zai tafi directly zuwa cikin account ɗinka. That is automatic payment kenan. To so in kana so ka yi canji a nan, ka ɗan caccanje waɗansu abu, ko bank name, account number, account name, duk dai wani abun da kake so ka ɗan canja, to sai ka danna inda aka ce wannan wajen nan, sai ka danna inda aka ce change period account details, ma'ana wannan wajen ɗin kenan. So duk kaga abin da muka sa duka ga su nan. So ba mu so mu canja komai, sai ka zo nan sai ka ce update. Tunda ka zaɓa manual, sai ka danna update payout preference. Shikenan sai mu jira kaɗan. So sun ce maka source setting updated, sai ka sake danna wannan yanka uku, sai ka danna, bari mu gani ina za mu sake shiga mu ɗan waɗansu canje-canje. So idan kana so ka canja password, sai ka danna change password. So kar ka ga wannan abun facin lokaci ne, ka tsaya da kyau ka koyi shi da kyau, ka tsaya ka yi shi da kyau da kamata. Kafin nan ka buɗe da ka sa email address ɗinka, sai da ka sa password. To idan kana so ka canja password da wani kalan password, to wannan wurin da ka shiga change password, sai ka zo nan ka sa password ɗin da dama already ka riga ka sa shi, sai ka zo nan ka canja sabon password da kake so ka canja, sai ka zo ka sake confirming a nan, sai ka danna change password. Shikenan password ɗinka zai canja daga wancan zuwa sabon password. So wannan a takaice kenan. So ba za mu canja password ba, kawai na nuna muku saboda tutorial. Sai kuma ina za mu sake dubawa. So shikenan dai, yanzu dai mun riga da mun gama komai nan. Custom charge, mu danna custom charge setting, mu ga me ake da bukata mu yi a wurin. If necessary, in ba dole ba ne kuma sai mu yi watsi da shi. Create custom charge. So wannan kawai mu kyale shi. So sai mu koma, sai mu danna home, So tunda mun riga da mun danna home, yanzu mun dawo nan. So domin mu ga logo da kuma description namu da muka sa, sai mu danna wannan wajen, mu yi testing account ɗinmu da kyau. Idan muka yi testing, sai ka zo sai ka matse wannan wurin. In ka matse shi, so ya nuno maka, ya ce maka copy link address, ka danna wannan copy link address, sai ka danna shi. In ka danna shi, to kai copy link na wannan seller store ɗinka. To sai ka fita, ka minimizing, sai ka koma ka je ka shiga zuwa cikin browser ko Chrome. Bari mu canceling yawara. So bari mu zo nan, bari mu goge wannan, sai ka yi pasting wannan link ɗin. So wannan shine store link ɗinka. To in kai paste ɗin shi, sai ka danna search. So no, okay. So yanzu kun ga gashi ya dawo da mu zuwa cikin account ɗinmu. So za ka iya shiga account ɗinka ta hanyar amfani da link na store ɗinka. Za kuma ka iya shiga store ɗinka ta hanyar amfani da search engine, sai ka danna seller sign up. So dai kai ka directly, ko kuma ka zo ka pasting wannan link ka danna search. So wannan kenan a takaice. So sai ka zo sai ka danna wannan wajen. In ka danna nan, sai ka zo ka danna inda aka ce, so wannan part ɗin part 7 kenan. Bari mu ga me za mu sake yi. To sai ka zo sai ka danna ka ce customers. So customers, duk waɗanda suka siye PDF ɗinka, a nan za ka gansu.
za ka ga cikakken sunan mutum a nan, sannan za ka ga email address ɗin da ya amfani da shi a setting nan, sannan za ka ga mobile number ɗin shi. Kar ku manta a wurin setting sai da muka cika wayan nan. Duk wanda zai sayi PDF ɗinka, so dole sai ya sa sunan shi, ya sa email address, kuma ya saka phone number, saboda ka samu detail ɗin shi. Da fatan kuna ganewa. So in kana so kai searching ko za ka zo ka danna sunan shi customer ɗinka da kake so ka danna, ko je popping up a nan ko shiga, kuma me kake so ka yi. Customers gaba ɗayan customers ɗinka waɗanda suka sai product ɗinka, da ka ga counting ɗinsu a nan. Yanzu ka ga 0 saboda ka ɗaura product ba, bare ka fara sayarwa ka fara samun customers. Da fatan muna fahimta. So wannan sashin kenan. Sai mu sake danna yanka ukun nan, sai mu zo inda aka ce sales, sai mu danna inda aka ce sales. So product ɗin da aka siyi a nan za ka gan su. Customer full name, sunan customer email gashi nan za ka gani. Nan kuma customer mobile number gashi za ka gani. Da reference gashi, transaction date, ranar da ya tura maka da kuɗin ya sai wannan product za ka gan shi a nan. Adadin kuɗin da ya sai wannan product za ka gan shi a nan. Suka ce maka no record yet, saboda baka ɗaura product ba bare ka fara sayarwa. Coupon discount na cost ɗin. Affiliate, wanda ya tallata maka kaya. Your profit, abinda ka samu, profit ɗinka akan wannan product da aka saya. An gane ko? Custom charge, sannan kuɗin da seller ita kuma ta cire. Idan aka siyi product ɗinka, to seller tana da wani percentage a ciki, amma ba yawa yake da shi ba gaskiya. Payout date, ranan da ka cire kuɗi za a gan shi a nan. So haka dai gashi nan. So waɗannan su ne a takaice iya bayani da zan yi muku a nan kenan. So wannan search kenan. So sai mu sake danna wannan wajen kuma mu koma baya. So ku bi fa abu yadda kuka ga na nuna muku wannan abu, haka za ku yi su ba. Yawwara. Sannan nan affiliate sai ka danna shi. Affiliate, ga affiliate ɗinka. Sai ka danna nan. In ka danna ka wannan affiliate ɗin zai nuno maka waɗanda suke tallata product ɗinka. Za ka samu affiliate immediately ka buɗe store seller, ka ɗaura product, to yana tabbatar maka cewa za ka fara samun affiliates waɗanda za su rika promoting kayanka ba tare da ma kai ka promoting kayan ba, amma dole sai ka promoting kayanka da kanka tukuna, kuma affiliate ɗin dole kai ne da ka nemo su rika tallatar da kayanka. So a nan kenan. Network affiliates. So number of affiliates, yawan affiliates, dillalan ka kenan wanda suke sayar maka da product. Number of affiliates with sales, yawan sales ɗin da affiliate ɗinka suka yi. So gashi type of affiliate ɗinka, nan kuma gashi affiliate, sunan affiliate ɗinka, gashi commission detail, commission percentage da kowane affiliate zai samu in ya sai da ɗaya product kwaya ɗaya. Ga affiliate link na kowane affiliate ɗinka, sannan ga status ɗinsu, ga views, sales ɗinsu, support, recurring payments, duka da kuɗin da aka biya su duka ga su da za gan su a nan. Da fatan muna fahimta. So in kana so ka adding, idan mutum ya ce yana so ya zama affiliate ɗinka, kana so ka adding ɗin shi, to sai ka zo ka danna nan ka ce add an affiliate, sai ka danna nan. Misali kamar wani affiliate yana so ya rika sayar da product ɗinka, ko kuma ka mishi magana kana da product ya zo ya rika sayarwa, shi ma yana samun commission, to za ka zo sai ka danna, za ka ce maka, sai ka zo ka saka email address ɗin shi wannan affiliate ɗin, sannan sai ka zo ka saka percentage ɗin da shi zai rika samu in ya sayar da product. To sai ka danna me add affiliate. Da fatan muna fahimta. Sai ka danna me add affiliate. So wannan shine a takaice. So sai ka danna nan ka koma baya, sai ka zo ka danna inda aka ce home. Fatan muna fahimta. Ka danna home. So bayan ka danna home, duk abin da ya kamata a ce mun gama da su. Abin da ya rage yanzu mu shine nan add products, mu ɗaura kaya a seller mu fara sayarwa. Wannan PDF ɗin da muka creating ɗin shi, so za mu fara ɗaurawa a nan,
sannan kuma in nuna muku hanyar da za ku bi ku fara sai da shi wannan PDF ku fara samun kuɗi online. Kar ku manta ku yi subscribing wannan channel ɗin, ku yi liking, ku yi comment, sannan ku sharing zuwa mutane su masu amfana. So anan za mu dakata a part 7 sai mu haɗu a part 8 na wannan course insha Allah. See